wanda duk yake shirye wannan masifa Allah ya isa wallahi ni na goyi bayan zaben gaskiya na goyi bayan shari'ar gaskiya na goyi bayan siyasar gaskiya ban goyi bayan a dora wa mutane gwamnati mara kyau kuma ana kashe su a ce a ce abincin sama a ce daji a kashe wanda bai ji ba bai gani ba damuna ta yi za a yi noma idan yanzu mutanen da suka dora ta nan aka ji ana yawan da jirgin sama a ƙauye ina noma ina kiwo shin wayannan talakawa su suka yi laifin ne yanzu ba ma cin kasuwa mu da talakawa da tunan ba ma zuwa makaranta da tunan to a zo a jefa masifa a ƙasa a hana mu karatu a hana mu zaman lafiya a kashe mana 'yan sanda a kashe mana sojoji a kashe mana 'yan kasuwa a rusa mana gari Allah ya isa ubangiji ka ba mu kyakkyawar mafita man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbu inna Allah baligh amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra ya jama'a dan Allah mu koma gida ai ta addu'a a kira ƴaƴa a kira mata a kira duk dan Najeriya me munfa me kyau mu yi wa kasar nan addu'a ta kawo da mugunci ya fusan karau ya fusan karau ciwon da Najeriya take ciki ya fusan karau a bata haka koyi mata addu'a mu yi addu'a Allah ya ba mu kyakkyawar mafita wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين